Sunana Sumayya Abubakar Muhammad. Muna muku marhabai lale da zuwa wannan shiri na Ohonan da Fulbe, wato muryar wanda ƙungiyar muryar Fulani Peace Initiative Network suka ɗauki nauyin kawo muku. Wannan sati muna da baƙi guda biyu. Muna da Ishaya Margaret Mayam daga Anakuta Community. Sannu da zuwa ma Ishaya. Muna tare da Maimuna Abubakar Sa'adu. Ina miki lale da zuwa. Za mu yi magana ne wannan sati a bisa Ishaya Margaret. Akwai abubuwan da suka faru like kashe-kashe da aka yi especially a Basa, har ya spill over to the extent aka yi zanga-zanga. What a matsayinki na mace, a matsayinki wacce kike representing a certain community na mutane, me za ki ce ga wannan lamari? Farko ina godiya da wannan zarafi da kin bani da abin da zan faɗa. Gaskiya abin da ya kawo wannan kashe-kashe a gari na shine babu insecurity a community ɗin can. Gwamnatin mu gaskiya ta yi sanyi akan security don babu security sosai. So a gani na kaman mazan gwamnatin mu ɗin sun fiyo, so mata za su ɗauki wannan wuri ɗin domin su kawo security. Na gani kaman kashe-kashe ɗin ya shafi mata ne da yara da kuma matasa. So a wuri na fa gwamnati ta fail namu a wurin insecurity. Security mu ya kasa. So mata fa sun tashi don su yi gani abin da zai taimaki community ɗin. A matsayinki na uwa, yaya kike ganin daga mahangarki a matsayinki na uwa, ya kike gani wannan kashe a ce yaro ɗaya yau an kashe, gobe an kashe mutum 3, jibi kullum labaran kenan. A yau an kai attack an yi kisa, gobe an kai ramuko an yi kisa, reprisals. Ya kike gani wani hanya ya fi dacewa a matsayin mata domin yadda za su ɗauki wannan ragama na ɗawainiya da Allah ya ɗora musu saboda kashe-kashen 'ya'yan yayi yawa? Gaskiya kuwa na gode, domin wani lokaci ɗin matan sun bar yara ɗin barkatai. Yaro zai fita mama ba ta tambaye shi ina zaka ba. Yaro ya kawo kuɗi, ya kawo waya, babban waya. Uwa ke baki ba yaron ki waya ba, ko ke baki tambaye shi ba. To a tunanina bari iyaye su tashi su girmantar da yaran su ta hanyar makaranta da kuma aikin yi. In sun samu wancan, in yaro yana da aikin yin shi, in fita da safe kin san ina ne za shi. In yayi makaranta kuma kin san kan cewa wannan zai je office ne kuma zai je shago. So a wuri na mata as uwa ya kamata in koyar da yaro na in samu abin yin shi. Ya dace. Yanzu kina gani tarbiyya ya kamata da kuma mayar da hankali wajen koyawa yara sana'a da kuma ilmantar da su. That's your opinion. Hajiya Maimuna, mun dawo wajenki. Me kike gani wannan matsalolin rashin tsaro da ake fama da shi a mahangarki na uwa? Gaskiya matsalolin rashin tsaro gaskiya ba ƙaramin gurguntar da al'amuran mu yake yi ba, musamman mu iyaye. Ko ba haka ba? Don babu uwar da za ta yi farin ciki a ce yau ɗanta ya fita neman arziki, a dawo mata da gawan shi, ko a dawo mata a ce hukuma ta kama shi ta kai shi police station an azabtar da shi ba tare da dalili ba. To mu dai iyaye wannan faɗace-faɗacen da ake yi a gaskiya mu ya ishe mu haka. Ko ba gaskiya ba, ya ishe mu haka. Na ga alama akwai gwamnati na iyakan ƙoƙarinta, amma ta wani gefen gaskiya ana samun matsala wajen jami'an tsaro. Saboda lokacin da za a ce ana ta'addanci a guri kaza, ba za su zo su kawo ɗauki da wuri ba, har sai komai ya riga ya kasance. To kaga wannan ma muna ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana damuwoyi a Plateau. Saboda haka muna roƙon gwamnati ta duba, ta sake jajircewa, ta kuma yi ɗamara akan kawo mana ƙarshen wannan faɗace-faɗace haka. A kwanakin nan kamar ranar Asabar an kai hari kuma an kashe yaro ɗaya. A washe gari in ban kuskure ba, ko ranar Lahadi ko kuma a ranar Monday aka sake samun wani hari, aka kashe mutane har rai guda 4, wanda hakan ya tunzura ran matasa da kuma mutane mazauna gari, domin har aka gudanar da zanga-zanga. Yawancin mutane suna ganin cewa lamuran ya ta'azzara ne saboda rikicin ya ta'azzara ne tsakanin ƙabila da ƙabila. Wasu kuma suna gani a'a tsakanin addini ne, mabiya addini ne da kuma wasu ɓangarori na mabiya addini. A nawa mahangar, a nawa tunanin, wannan rikici ne idan za a duba shi, wasu rikicin nan suna tattare ne da tsantsan criminality, ta'addanci.
wasu sata ma za su shiga su yi, garin satan kila za a kama su sai su yi kisa, wala Allah sai kuma abin ya juya ya canza salo ya koma ko na kabila ko kuma na addini. A take mahangar Hajiya Maimuna, idan wannan rikice-rikicen suka barke, wane mataki ya kamata a fara ɗauka? To malama Sumayya kin taɓo min inda yake mun ƙaiƙayi. Har ga Allah tun kafin a halicci iyayenmu ma da kakanninmu kafin su zo duniya, akwai Christian and Muslims, kuma ana zaune lafiya. Ko ba haka ba, na ɗan mai da mu baya in ɗan ba da tarihin da muna tare. Ba a taɓa samun matsaloli na tashe-tashen hankula ba, sai yanzu da ƙarshen duniya ya zo, sace-sace ya yi yawa, yara 'yan shekara 12 ma sun iya sata. Yara ƙanana sun iya operating bindiga. Al'amarin gaba ɗaya ya taɓarɓare ya lalace kwata-kwata. Ni a mahangata a matsayina na uwa, ba na hangan wannan a matsayin wai ko don bambancin addini ne ko bambancin yare, ba haka ba ne. Kowa son zuciya ne ya mai oba a cikin zuciyarsa. Mu ji tsoron Allah, babu maganan ƙabilanci, babu maganan ni Christian ne ko ni musulma ce, babu uwar da za ta yi farin ciki da wannan abu. Ko da kai Christian ne, ko da kai musulmi ne, kai ammana ko kai baka addini, wannan abin da ake yi ba ya zama ta'addanci. Kuma ni ina ɗaukan shi a matsayin tamu jarrabawan kenan, kuma a matsayin ƙarshen duniya ne ya zo. Dan ni al'amarin ya bani tsoro har ga Allah. Margaret, kin ji wai tana cewa a matsayin tana ɗaukan shi a matsayin ƙarshen duniya ne. Ke kuma a take mahangar me kike ɗauka wannan matsaloli da muke fuskanta a ciki? A wani mahanga za ki sanya shi? Zan goyi bayanta akan tashin duniya ne, amma akwai addini a ciki. Domin waɗansu su ɗin sun gaya, za su musu interview, za su gaya kan cewa ai faɗin jihad ne, ko kuma ke ji a'a ba zan yi in cika aya ko kuma in wani abu. Waɗansu, amma ni a wurina kuma literacy na damu su. Jahilci wato shi ya fi yawa. Ya fi yawa. Don wanda ya karanta Bible da kyau, ya karanta Qur'ani da kyau, bakin ji ya ce bari in je yin zaɓin wannan ba. Wato Margaret, da kika yi wani maganar sai kika sa ni na yi wani tunani. A wani da wasu da muka taɓa wani makaranta da su sukan ce mun, wai Sumayya menene ma'anar wannan kalma ta jihadi? Wato da zarar an ce a yi jihadi ana nufin a je a ɗauki mutum ne a kashe? Sai na ce musu jihadi a tawa fahimtar, a tawa karantar wanda aka ba haka yake nufi ba. Sai suka ce a'a ba haka bane. Har muka ɗan samu rashin fahimta kyakkyawa, muka je gaban malami. Sai aka ce wai me, sai na ce su ce mun suka yi wai jihadi na nufin a je a kashe mutum. Da zarar an ce jihadi a je a yi kisa ne. Sai aka ce to me hujja na? Margaret, kina ji? Na cewa jihadi ba kisa bane. Sai na ce to jihadi ana maganin struggle. And idan a turance an ce struggle ana maganin jajircewa. Ana so ka jajirce wajen kyawun ɗabi'arka ya rinjayi munanan ɗabi'anka. Ana so ka yi tunani mai kyau. Ana so ka zamo mutumin ƙwarai. Ana so ka zamo mutum mai kirki. Ana so ka yi abubuwa masu kyau. Shine jihadi. Idan wani na buƙatar taimako na taimaka mishi, na yi jihadi. It's a struggle. Shi ne jihadi. So I think kin yi magana mai kyau. Wani lokaci ko fahimtar ne ba ma samun shi daidai, Margaret, har ake gurɓata fahimta ko da ya danganci addini. Malamin Maimuna me zaki ce akan wannan? Tabbas akwai ma rashin fahimta malama Sumayya. Domin kin san duk abin da ya zama na ba abin da ka sani bane, baka gaggawan yanke mai hukunci. Kuma shi dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jihadi wani abu ne da musulunci tun farko ya samo tarihi, ko ba haka ba? Ko da yake ba maganan tarihi za mu ɗauko ba a yanzu, muna magana ne akan tsokacin da ita Margaret ta yi akan matsalan da yake faruwa, da an ce an fara za a ce an tafi jihadi. To gaskiya har ga Allah wannan ba jihad ba ne. Manzon Allah abin da ya faɗa akan jihad tarihin shi daban. Wannan fa da muke fuskanta a yanzu ƙalubale ne a tsakaninmu, ba maganan jihadi ba ne. Muna yin son ranmu ne, ko ba gaskiya ba ne? Kawai mutum yanzu misali jihadi ne ka tara mutumin da bai ji ba bai gani ba zai wuce ma a hanya ka bige shi ka kashe shi, shine ka yi jihadi? To har ga Allah ba abin da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu akai ba kenan. Don haka ni ina ɗaukan wannan maganan akan matsayin kawai muna sa ta'addanci ne a gaba da kuma neman abin duniya. Saboda kin san idan mutum matafiyi ne yana tare da kuɗi a jikinsa, watakila yana ɗauke da 'yan kayayyaki, watakila yana ɗauke da wani abu wanda zuciyarka za ta gani kana so shine kawai. Amma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Kan tsawaita. Margaret, kin ji ta ce wai wannan abin ta'addanci ne ba wai jihadi ba ne. Ke me na in a ta'addanci ne? That means ya kamata 'yan ta'addan sun cutting across, sun fito daga gurare mabambanta, daga ƙabilu mabambanta da kuma mabiya addini mabambanta. In dai har haka ne, a matsayinki na uwa ko kuma a matsayinki na ya, me kike gani hanya mafi dacewa da ya kamata a rage wa'annan ta'addanci da ake samu, saboda iyaye mata su suka fi kowa taimakawa wajen tarbiyyantar da yaran da suke a tsakanin. Ina so gwamnatin su taimake mu su ba kowa abin da ya kamata ta wurin ba da aiki. Don akwai su graduate da yawa a kasa ba aikin yi, shi sa sun go su to bari in je in samu, bari in buge wani aikin ta'addanci sai su samu. So ina kiran gwamnati a wannan lokaci din su ba kowane matasa da kowace yarinya ko kuma uwa abin da ya kamata da nata ne su bata. Bari su dauke duk abin da nawainiyansu da sun sani na gwamnati a ba kowa, don waɗansu abubuwa da za su ragu. Wurin sata zai ragu, su kidnapping waɗansu abubuwa don baka da kuɗi to gwamnatin kidnapping yaron wani don in samu. Amma kin ga in gwamnati ta ba kowa aiki, ka gama makaranta an baka aikin ka, kana da abun ka, wannan zai zo da sauki. Kafin in dawo gare ki Margaret Barinje, wannan shiri da kuke sauraro yanzu ya samu tallafi ne daga Nigerian Women Trust Fund, su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin ta Instrumentality of Muryar Fulani First Initiative Network. Margaret, kin yi magana a ce gwamnati ta wawa aiki. Ba kya tunanin a matsayin da muke, kin san ko a ƙidaye yau mu a Najeriya kimanin mu miliyan 200 ne. Masu hasashe suna nunawa cewa idan yau muka kai shekara 2030 ko 2050, ƙidayarmu za mu kai 500 million. Idan muka kai miliyan 500 to muna daidai da ƙasar Amurka. Duk yadda Amurka take da yawa, China ta fi yawa domin ta ninka Amurka so 3 zuwa so 4. Amma wa'annan mutane ba su dogara da aikin gwamnati ba. Idan muka ce kowane matashi ko kuma kowa na jira sai gwamnati ta mishi, kina gani za mu fita daga wannan al'amuran ta'addancin da muke da shi? Kamar zai yi wahala. Amma zai ragu. To gwamnatin ba za ta iya bane, Margaret. The issue is we are overpopulated. Mun yawa, mutane 200, wanda kuma mafiya yawan mutanen nan matasa ne, wanda shekarunsu ba su gaza daga shekara 12 zuwa 35 ba. 60 muna da getting to 48 to 60% na youth na Nigeria su suka fi yawa. Kuma kowane matashi sai ya zauna ya ce na yi karatu, ina da digiri 1, ina da digiri 2, wasu har suna da digiri na 3. Suna jira gwamnati ta ba su aiki. Ba kya tunanin kalubale ne akan su wa'annan matasan su tashi su nemi wani abu da hannayensu zai iya kirkira their skills. We are living in a world whereby your skills sells you. Ba ra mu jira mu ce we are waiting for a white collar job ba. Ba kya tunanin a matsayin ka na uwa, idan har yaro ya samu ilimi, I think za a kuma mayar da hankali akan wani abu za ka fara yi, creativity kake da shi, wani skill kake da shi da za ka kirkira wa kanka aiki, har ka kirkira aikin da wasu za su zo su yi a ƙarƙashin ka kuma su ma su amfana. Me kike gani akan wannan? Gaskiya kun aikin hannu din yana taimako sosai. Don 95% na yanzu matasan yanzu suna aikin hannu din ne. Yawwa. Amma shi din ma a bari gwamnati su dai inganta shi. Okay, a tallafa musu. A tallafa musu. Yanzu ka je siyan abu a kasuwa yayi tsada. Ina a ce na koyi tsado yanzu ne. Zan je siyan diraya 70,000, 60,000. Abin da bai kai haka ba. In aka taba ce ai gwamnati ne ta kara kuɗi. Kin ga in sa su taimake mu, gwamnati su taimake mu, su so da kaya din nan. So da mun bai samu aikin makaranta din ba, zan samu aikin hannuna. Ɗana da sauki a kasuwa, zan iya siyan bude nawa. Maganin ki haka ne. To malama Maimuna, mun dawo gurin ki Hajiya Maimuna. Me yasa ki ce game da wannan? Muna dai magana akan ta'addanci ne har yanzu. Gaskiya malama Sumayya, magana gaskiya guda ɗaya take. Kamar maganan da 'yar uwata ta faɗa, wai akan cewa gwamnati ta nema ma samarinmu
ayyukan yi. Haka. Ni ina da 'ya'ya kuma abin da na sani ne a matsayina na uwa. Kawai ki jajirce a rayuwarki, in kin aihu ki sa ɗanki a makaranta ya yaƙi jahilci, ki nema mishi sana'an yi. Domin maganar da Malama Sumayya ta faɗa akan cewa mun yi yawa, population ya yi yawa, yaushe gwamnati take da zarafin ta ce dukkanmu ta sama mana aiki. To ni tun farko na ma ni mai adawa ce akan wai dan ɗana ya yi makaranta in ce sai ya tsaya a gwamnati ta ba shi aiki. Ya nemi tailoring ya shiga ko makanike, ga sana'a nan kala-kala, ko ga kasuwanci. Duk abin da kika ɗora ɗanki a kai kuma Allah ya albarkace shi, wallahi zai ci ya sha. Wato idan kuma suka wato ta mahanga, tun da muna magana har yanzu akan ta'addanci ne. Margaret, kina gani is it possible cewa idan sun samu skills ɗin nan kuma suna aiki da shi zai iya rage mana ta'addancin da ya dame mu a cikin unguwanninmu da kuma garuruwanmu? Gaskiya zai iya ragewa. Duk in ka fita da safe ka san inda ka je, ka san me za ka yi. Su ba ka yi tunanin aikata mugunta ko wani abu ba. Amma ka fita da safe baka san inda ka je ba, kana zaune kai dole ka fara tunani bari in yanki wancan, don baka da abun yi. Haka ne. Okay. Malamai Maimuna me zaki ce? To abin da zan ɗora akan maganar da Margaret ta faɗan nan shine yaranmu na yanzu sun fi so su yi kuɗi dare ɗaya. Kin fahimta? Sun fi so ta nuna yanzu nan a ci. Dalilin da yasa kika gani kenan sun duburburce, sun rasa ma meye alƙiblar da ya kamata su kama. Amma wallahi magana guda ɗaya ita ce ka haƙura da ƙanƙani, wata rana zai zama mai yawa. Ka cire ta'addanci a cikin zuciyanka, ka je ka tara hanya ka ɗau bindiga ka tara ɗanka ko ɗan uwanka don ka fuskanci yana da arziki ka ɓoye shi don a baka miliyoyin kuɗi. Wallahi ba shi bane. Ka roƙi Allah ya baka mai albarka, ɗan kaɗan mai albarka, ya fi maka ka yi ta'addanci. Ni a nawa fa ganin. Hajiya Maimuna, bari mu buɗe layin waya so da mutane su kira su tofa albarkacin bakunan su. Za ku iya kira mu a wannan namba ta 07032353315. A Hausance shine 0703235315. Bari mu ɗauki wannan waya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Alhamdulillah, Malama Sumayya barkan ku da wannan lokaci. Barka da kira, kana da sekon 30. Alhamdulillah, ni magana ta Abdullahi daga Jinja. Okay, me gudunmawa za ka bada? Na wato alhamdulillah malamai su bayanai na samun hankali, Allah saka masu da alkhairi. Wato ni abu na farko wanda ni nake gani abin da yake kawo mana yawan tashin hankalin nan, akwai nuna bambanci. Wato yau idan za ka wayi gari ka kalli wani ɗan uwanka kaman ba ɗan uwanka ba ne, ko kuma wani ƙabila ka bayyake da kai, to daga nan zuciyanka za ta dinga saƙa ma aka yi wani abu. To ni kira na a nan ya kamata fastoci da kuma limamai da kuma mai anguwanni ya kamata a haɗa kai. Yanzu dukan masallaci ko kuma in ce shokuna duka gaba ɗaya su haɗa kai a dinga wa'azin nan ya ban shi. Dukan mu fa uwa ɗaya uba ɗaya ne. Aka muku da alkhairi da fatan za ku tashi. Mun gode sosai. Yayi magana da ya taɓa ne, shi ya ce bambance da muke da shi kamar shi ya fi ba da gudunmawa wajen aikata ta'addanci. Ya kamata mu san cewa mu dukkanmu 'yan adam ne, kuma Allah ne ya halicce mu kuma ya haɗa mu a waje guda ɗaya. Bari mu ɗauki wannan waya sai mu yi tsokaci a kan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Malama Maimuna, kai sai kuna tare da musulma da kella ba a karya zumi holgudu na kwanan ku. Na gajiya, kana da sekon 30. Na gajiya. Allah saka muku da alheri. Amin. Wato neman arzikin nan gaskiya sai an sha wuya kamin a samu. Ni ma ina bakin cikin irin masu tare hanya don su yi arziki a gaggaushe. In Allah bai so ka da arziki ba fa bara ka yi ta ba. To saboda haka dan Allah kowa ya tashi a nemi halal ɗinsa, ku tashi lafiya. Mai magana musu ba da kyan da ba a karya zuri. Ya yi magana akan tsokacin da take malama Maimuna akan wannan.
akwai I was speaking I think last week ne sai nake cewa Allah ya halicce mu mabambanta. I drew a verse da yake cewa ya ayyuhan nas ya ku mutane inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, lalle mun halicce ku akwai maza akwai mata. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il. A larabci idan aka ce shu'ub ana maganan kabila kankanwa, idan aka ce qaba'il ana nufin kabila tribe masu girma. Yake cewa sai muka sanya wasu suka fito daga babban kabila, sai muka sa wasu suka fito da kabila kankani li ta'arafu, domin ku san junanku. In san a culture ki Margaret, what do you do? And zai sa ni in yi farin ciki kuma in so abin. Ke ma ki duba culture na ki ga meye nake yi, wanne ne zai burge ki, domin dole abubuwan da kike yi da wanda nake zai burge tsakaninmu. Yake cewa ba don komai muka muku wannan ba, don ku san junanku. So da mu san junanmu, mu san mu ƴan uwa ne, mu san he created us, mu san abubuwa da dama. I think wannan shi ya kamata mu fara mai da hankali akai. Bari mu ɗauki wannan waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da kuma daga ina kike? Sunana Alhaji Kabiru daga Asian. Alhaji Kabiru kana da second 30. Tsokacin ka. Katal? Eh. To sani da kokari. Mun gode. Farko dai ina addu'a Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a jihar Filato. Amin amin. Amma abubuwan da suke faruwa a basa ba ma jin daɗi. Don Allah wanda suke wannan yanki su haɗa kansu su zauna lafiya, ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙari daga ta ƙara kai jami'an tsaro domin a samu zaman lafiya. Daga ƙarshe ina ji na? Ina ji Hajiya. Ni ma na ji daɗin wannan hira da kuka yi na cewa samari wanda suka yi karatu da Allah su daina zaman kawai. Yi kokari su nemi sana'a domin ita ce mafita. In ka ce za ka sai aikin gwamnati jiran gawan shanu ne. Da fatan dukan ku za ku koma gida lafiya sai an jima. Mun gode Alhaji Kabiru. Still dai kiran ne yana kai akan matasa su samu abin yi. Ya tabbata ya nuna cewa Margaret matasa da ba su da abin yi su ne suka fi aka fi ganin su cuku-cuku a cikin harkar ta'addanci. Bari mu ɗauki wannan waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam, daga ina ake kira? Abdullahi Roki Boy daga gangare Peace Ambassador. Peace Ambassador kana da second 30. Alhamdulillah na gode. Okay. Baki Allah saka muku da alkhairi. Mun gode. Abin da ya burge ni har a Facebook na following ɗinku. Na gode da kika zakulo wayannan mata guda biyu. Ɗaya daga wannan fannin, ɗaya daga wannan fannin. Mun gode sosai. Sabona shine su da suka zo wannan gidan rediyo. In suka koma gida irin sakon da suka ba mu a nan su bayar a unguwarsu don a zo na lafiya. Zaman lafiya ba ƙaramin abu ba ne a rayuwar nan. Wallahi in ba zaman lafiya ba wanda zai tashi ya zo wannan cikin studio ɗin. To mu zauna lafiya mu gaya ma kanmu gaskiya. Duk addinan nan Allah ne ya halicce mu gabaki ɗaya. Yace wannan zai tsaya a wannan gefen, wannan zai tsaya a wannan gefen. To gidan da akwai Christian and Muslim ya rayuwarsu zai zama. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ni abu dan Allah, rayuwar mu dole ba za ta yiwu ba shi da juna. Dole ka yi da wannan, dole ka yi da wannan. Musulmai ne yasa na je asibiti bara a min alluran musulmai ba. Haka ne. Kuma in Christian ya je asibiti a mar alluran Christian. Ko kuma in jini ne za a ban, ni ina da Christian sun da suke ban blood lokacin da ban da lafiya. Ce ba na so mana. Idan Allah mu yi kokari mu zauna lafiya, malamai gwamnati suna kokari iya kokarin su. Mu jama'a mu ce za mu zauna lafiya da junan mu, Allah zai iyar mana. In ɗana ya yi mu ce ɗana ne wannan abun, kar in ce a'a ɗana bare aikata ba. Abin da ba za mu iya ba Allah ya iyar mana. Wannan nauyi da kuka ɗauka na faɗakarwa, Allah Ubangiji ya ƙara muku haske da ɗaukaka, Allah ya ƙara mana zaman lafiya baki ɗaya. Ne Peace Ambassador daga gangare na da ke shi Peace Ambassador ne sai ɗauki, na ce he has 30 seconds sai ɗauka mana 30 minutes also. But ya yi magana akai a what touched me, ya ce to me yasa if we are living in a segregated community a ce wannan yanzu mun koma wannan ga inda suke wannan ga inda suke, me yasa in muka je asibiti in za a yi donation na jini bara a ce no I don't want a Christian blood, ina son Muslim blood bane, ko kuma the Christian will say I don't want a Muslim blood, ina son donor ina ya zama Christian ne. So that means we have a lot to share in humanity. In za mu ba da ƙarfinmu akan that humanity in us, in za mu ba da ƙarfinmu akan abin da ya haɗa mu, than what divide us. Our connectors are most importantly important and correct. Let me pick this call. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
kuna tare da Ibrahim IBG Rishi mai wanke mota a Jazbautu Park. Allah ya saka muku da alheri. Amin, mun gode. Kana da sekon 30, wani gudunmawa za ka Wato duk lokacin da nake ana program makamancin wannan ba abin da nake tunawa sai in tuna baya kuma sai in tuna garinmu. Haka ne. Ni dan Rishi ne Toro local government. A yanzu haka idan kika je Rishi za ki samu da gidan Kirista da gidan Musulmi wasu gida ɗaya suke. Wasu kuma makwabta. Hello? Gashi yana ba mu example of best practices sai dai network bai bari ya karasa ba, which is very disturbing. Mun kusan kawo ƙarshen wannan shiri, bari ina gani bara mu sake ɗaukan wani waya ba anan. Margaret, you have 1 minute. Can you round up a matsayinki na mace, a matsayinki na uwa? Can you put yourself in that shoe and tell us from your empathetic aspect menene ke gani yake da ya za a kawo maganin wannan ta'addancin? Please profile solutions. Okay. Na ɗaya, da na faɗa gwamnati ta yi wani abu akan security sosai. Mu iyaye mu saya sosai mu taimake ‘ya'yanmu, mu sake taimake kanmu don mu ga yadda peace ya zo a duniya ɗin nan. Don in kika kula da kyau, dan wannan daga gida kike farawa har ya kai waje. Okay. I agree. So gida ne farko za a gyara. In an gyara gida, idan gida ta yi kyau, anguwa za ta yi kyau, waje ma za ta yi kyau. So uwa kenan. Uwa ta fara. Wow. Idan uwa ta yi nata, na san gwamnatin ma za su ga kokarinta, za su mara mata baya. To ina gani wani sati akan wannan topic nake Margaret za mu tashi. Yaya gudunmawar uwa take wajen samun ingantacciyar society? Malama Hajiya Maimuna, kina da minti ɗaya. Wani kira zaki? Ai kiran da zan yi a matsayina na uwa, maganar da 'yar uwata Margaret ta faɗa. Shine mu jajirce. Babu uwar da za ta so ta ɗau ciki wata 9 ta goya ɗa ta sha wuyan naƙuda ta haifi ɗanta sai ya zo lokacin da za ta more shi ya zama lalatacce. Babu uwar da za ta yi farin ciki da haka. To saboda haka Allah Ubangiji ya iya mana, kuma Allah Ubangiji ya taya mu tarbiyya, kuma gwamnati ta taya mu. Gashi wannan shiri ya zo ƙarshe. Ni da nake gabatarwa sunana Sumayya Abubakar Muhammad. Wannan shiri ya zo muku ne ta hanyar tallafin Nigerian Network, Nigerian Women Trust Fund. Sai mun haɗa wani sati domin mu sake kawo muku wannan shiri naku. Mun gode sosai.